yaushe mutane za su gane cewa ba mu muka zaɓa kanmu wannan rayuwar ba? Yaushe za mu kasance masu daraja da nagarta a idanun jama'a? Yaushe ne zan yi auren soyayya kamar inda kowane ɗaya yake yi ba auren haɗi irin na cikin gidan nan ba? Menene laifina don na kasance yar tsinta wadda ba ta san iyayenta ba? Da da gaske gwamnati ta yarda mu 'ya'yanta ne, da babu wanda zai fi mu gata, ba wanda zai fi mu karatu mai inganci. Mutane ne in ka ga abin da suke kai ka rasa wai ina suke kai imanin su ne. Ban da zancen gobe. Ina son san wane ne kai? Sunana Bilal, mahaifina sunansa Habibu Barde. Ka je ka ce masa ka zo neman auren 'yata ni Dr. Muktar, shi ya zo da kansa ya nema maka. A duniyan nan gaba daya babu wani mutum wanda na tsana ba na ko san in tuna shi a zuciyata ba ma in gan shi ba irin Dr. Muktar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake ji ne? Mafarki nake daji. Anya ba wasu bane kuwa suka juya mai da kwakwalwarsa? Kisan me yake faɗa kuwa? Wallahi kai ka kashe babana. A je a kawo min shi yanzu. Da ka san shi wannan wani ne ba za ka yi da ba. Dila ne, fitinanni gashi na kwaya. Akwai matsala. Wace yariyar matsala? Kana Alhaji ne. Who is Alhaji? Shi ne dama ya baka wannan kayan? Na gano dalilin da ya sa dole ba za a yi wa yarka Alhaji ba. Kada ka saki abin da ke zuciyata idawo fuskata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ka saki abin da ke fuskata i koma zuciyata. Kai, kalli nan gurin. Sunansa Shahu. Duk lokacin da na saka wannan kayan da wannan tambarin ba na jin tsoron komai, ba kuma na jin tsoron kowa. Kakkafa satani. I can kill you and nothing will happen. Sai na yi kokari na kawo ƙarshen azzalimin ɗan sandan nan. Yanzu kuma me ya rage maka? Lokaci.